Bari ina zuwa. Babban yarinya. Ya Madi kai ne a garin? Ni ne mana. Da sani da zuwa. Yawwa sani. Ta kuma da fita zan yi wannan. Wani kuma gashi yanzu na zo. Ai ya zama dole tunda babban yaya ya zo dole an koma gida. Ni ne sai mu shiga tare. Wa alaikum salam. Ai! Bravo alaikum. Sanda dawo. Ya, anti. Dama ba ni ka samu hanyar da sai kika dawo. Wai, yaushe ga mu. Sun rai Mahadi ne sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Sannu. Lale marhaba. Ina wuri. Lafiya lau. An wuni lafiya. Ka baro su lafiya. Lafiya lau. An sha hanya fa. Lafiya su kalau. A yau ba sai da zan yi aiki kullum a gidan nan sai abinci mai kyau to shi. Ai ina wuni. Lafiya lau. Ya hanya. Lafiya kalau. Ke kina na haihu iki kiba. Kullun kamar ana tsatsaki ko dai akwai mai a kusa da ku ne. Ya ta yaya za ta girma? Ana ta fama da makaranta ba hutu ai dole ai tara. Makaranta ko? A gaskiya ne to Allah ya taimaka. Sadiya kawo mishi ruwa da abinci. Mama wa zan kawo wa ruwan ne. Yayanki Mahadi. Gaskiya mama ba zan iya kawo mai ba yazo ya dauka da kai. Ke ba na son haka yayanki ne fa. Mama da shi ya kamata ya zo ya dauka. Ni da gidanmu ya zo ya same ni kuma ya sa. Mara dai ki kawo masa yayin ne a gurin ki. Kike gaya mai wannan magana. Mara ki kawo mishi. Mama ni dai zan koma tunda da makaranta za ni. To za ki tafi to an gode. Ai na kammala sai yanzu kawai nake jira. Mu je kammala. Karatu mana. Me ta kammala NCE? Yayi wani irin MCE? Tabin digiri ta kammala. Silgir ono kwarai da gaske. Oh. Yayi. To ke kofa Zabiyar. Yayi kenan. To ni midwifery nake yi. Na kusa kammala next year. Lidi me? Wife. To ke yanzu waye zai baki matarsa ki ka haihuwarta? Lallai yaya. To a cikin unguwan an fara kiranta tana karɓar haihuwa. Tabija. A lalle. To ke kofa? Ainihin yanzu na ma gama NCE. History yake so in samu admission karanta. Wai. Shi kenan kuma ai surutu ya karu. Wai aku. A hakan ma kina zuba ballanta na ga kin tafi history kuma ya kenan. Ta ji shi. A'a. To ke kuma yayi to shikenan kafin tambaye ki ke ko menene? Maryam? Aha. Ta kusan kammala NCE. A'a ni ke nake tambaya ba Maryam ba. Maryam ga ta tafi gidan a kuturu? Ni ma na kusan kammala NCE. Me? Secondary ko primary? Lalle ma yayi wani irin primary kuma. To digiri za ta je ta yi mass communication. Salamu alaikum. Wai ana sallama da hali. Kai, ka je ka ce ba ta nan. Yaya? Ya za a ce ba ta nan? Tana nan. Kai ka ce tana nan. Kabir ne fa.
Da shi aka tsaida to da shi za a daura mata auren ma. Shine ma tashi ta fita kafin ba ta umarni? To yaya me za ta zauna jiran ka za ta zauna yin kenan ba za ta tafi ba? Alaikum. Wai ana sallama da Maryam. Ai, ka ce ba ta nan. Kai ka ce tana zuwa. Kai ma dai yaye shi fa ta tsayar ita ma da shi za a yi. Ka ji mu da dan mutumin nan daga zuwan ka yaye zaka takura mana. Ya fi cika. Baki kawai aku. Hello my dear. Ka iso? Ga ni nan zuwa. Ke ma? Bari in ba ku da wannan ni ana kira da nayi nan. To shi kenan sai an dawo. To ke sai me namu kenan mu ko? Tabi zanto ni ma na yana nan zuwa je mun waya zai. A'a. Wai me yake faruwa ne? To, Hajiya. So nake ina son ki san da shi da dawo. To za a fita? Insha Allah. Mari ka samu zuwa shi? To masha Allah. To masha Allah. Su baba suna cewa ai godiya. To ai ba komai. Da kuma mami ma suna cewa an gode. Ai ba komai. Akwai wannan ma gwaggwara matu. Ta ce za su zo su ma. To au ita ya kumban ta samu sauki? Ta samu sauki. To Allah ya sauki. Tun bayan lokacin da ka tura wannan likitan nan ya je duba su kuma daga nan sai Allah ya kawo ƙarshen abu. Ai za ka dan kwana biyu dai ko? Amma dai jibi zan tafi. Jibi nan? To ba komai. To Hajiya zan je kasuwa. Haka fita Zan je. Sai na dawo ki ko? Allah ya kiyaye. A dawo lafiya. Allah ya tsare. Allah ya bada abin da ake yi. Allah ya kiyaye. Yawwa dama Mahadi ina son ganin ka. Dama abin da yasa ina son magana da kai saboda yau na ganka ga addini ka rike ga salloli ga addu'o'i shine na sa in ce da Allah ka taimaka min da addu'a ga game da ƴaƴan nan mana. Sun samu mazajen auren amma abin ya faskara. Shine nake so ka taya ni da addu'a. Amma ko me dalili? To dalili ni dai ka san dai ba zuwa wurin boka nake ko malaman tsubbu ba. Ni dai na dogara da Allah ne. Amma abin dai gashi nan dai kawai abin ne kamar an masa asiri ne. Shi isa abin yana bani tsoro. To ba komai. Insha Allah zan saka sa cikin addu'a. Allah ubangiji ya kama. Ni fa a ganina wannan matsalar duk mai sauƙi ce. Duka samarin nan kowa da gaske yake, kuma yana son auren nan. Sannan su ma 'yan matan haka, kowace tana son auren nan, kuma tana son saurayinta. To in haka ne me zai hana ba za a yi abin nan da abin da ya samu ba? Wannan shine kaɗai maslahar da nake gani idan an bi ta, za a kaucewa abin da ba a son ji ko gani. Allah kyauta. Ni sunana Mahadi kuma yayan su Salma, mahaifinsu baba kawo Alhaji wato kanin mahaifina ne. Na zauna da su amaran na kuma na tattauna da su daidai gwargwado kuma yanzu ina son zan tattauna da ku haka amma kowa ina son zai bani zai dan gabatar min da kansa. To alhamdulillah ni sunana Muhammad Shaji sannan kuma na gama karatu a kamar shafinin kiwon yanzu haka na ta kiwon. Ni sunana Hassan Sas ina harkar communication ne yanzu haka communication center da ni. Ni sunana Abbas na gama karatu amma yanzu koyarwa ne. Sunana Madiya Biyu ina harkar tafiye-tafiye ne ina siyan kaya daga nan tafi da su kudu da can su kayan da sunan ina siyar da su haka ne. To ku yi haƙuri da yake ban kira ku a ɗaya bayan ɗaya ba, na kira ku ne baki ɗaya saboda dai mu ɗan tattauna ɗin. So amma dai bezon abin da na fahimta shine duk dai matsalar dai guda ɗaya ce. So amma dai ina da wani tunanin cewa ya kamata mu tattauna a ta yadda za a yi a samu a yi wannan abin cikin sauƙi. Kun fahimta? Gaskiya alhamdulillah. Ai wannan dama shi ne ƙarfi. Wallahi shi ne matsala. Amma mu dama abin da muke fara kenan. Babban yaya wallahi wannan shine babban matsalar. Kuma ka san abin da ke faruwa wallahi. Shikenan. Duk da Allah komai zai yi sauƙi. Muna da sana'a yawwa wanda ba shi da jami'in to. kuma za mu kula da su da amana sosai. To ba matsala insha Allah. Alhamdulillah. Mun gode. Bismillah.
Sani ma da ai. Yawa sannu. Sannu babu. Yawa sannu. Ka dawo. Babu ina ga fa na samu wata mafita. Ke tashi ka tafi wurin yan uwanki. To mama sai da za a yi kenan. To ina ruwanki? To ai shi kenan tunda ba mu a ciki. Allah. Ba ki abun magana. Wallahi ta cika so. Babu na samu wata mafita daban. Alhamdulillah. Dan haka Mahadi nake jin daɗin zuwanka a wurin nan saboda Allah shi maka albarka. Wata addu'a ce ka ƙara samuwa don saboda kai ke warware mu duk wani matsaloli da ya shiga damuwa. Banda addu'an ma akwai wani abu daban. Na'am. Wato ina son ku gaya wa kawo gobe zan zo da sarkan gidan nan. Allah a nan gidan kuma? Kwarai kuwa. Ikon Allah amma na ji daɗi. Wallahi dan haka nake son zuwa gidan nan naka na ji daɗi sosai. To da ɗaya daga cikin wace yaran? A'a na dukansu ne. Kuma dai amma ni dai gaskiya abin da zan gaya ma bana son ka kawo wasa ga kawo. Nawun ka baya son wasa. Ai ba ku ba wasa a ciki. Shike. Ba abin da nake so mu dan tattauna a kai. Allah ya zaba mana mafi alheri. Amin. Allah ya tabbatar mana. Kawu waɗannan su ne maneman su Salma. To insha Allah. Yawwa kuma su ne suke neman su da aure kamar yadda aka sani. To shi bisa ɗabi'ar saurayi in dai har ya ga wadda yake so kuma yana jin cewa ya yadda zai aure ta yana ƙaunarta bai kya aura masa ita ba ko da a shagon da yake kwana ne ya tare da ita. Haka ita ma ɓangaren budurwa in dai har ta gamsu da wanda take so tana ganin cewa idan da za ta aure shi za ta samu abin da take da bukata na kwanciyar hankali to za ta yadda ta aure shi ko a yayaki. To abin da muka yi tunani shine to tunda wannan dan abubuwan da an samu waɗannan abubuwan ballantana kuma saurayi wanda ya zama cewa ma ya mallaki mahallin da zai zauna da matarsa. To tunda har waɗannan abubuwan sun tabbata me zai hana waɗancan ɗan kakale-kakalen da ake da su a kawar da su waɗanda su ne kusan dama suke hana tafiyar da al'amura. To don haka sai a hana su a cire su kamar yadda na tattauna da su ma yaran na tattauna da su akan cewa su sun gamsu da za su aure su ma sun yadda za su aure su. To me zai hana cewa ba su dama kowa ya kawo sadaki daidai aljihunsa, sannan maganar lefe a cire ta ya zama cewar idan mutum ya zo zai iya matarsa ɗinki kala 3 ko sama da haka ko abu da daidai ƙarfinsa. To ina ga idan aka yi wannan abin zai zama ya wuce duk yadda ake tunani kuma insha Allah za a samu mafita da warwarewa al'amura. Shine wannan dai tunanin da muka kawo. To Mahadi wannan tunani haka yayi kyau kuma Allah ya saka mu da alheri. Dama ni ba ni da wani buri na in tsawwala a kansu ko a kaina, saboda haka ina ganin in dai ku da gaske ne kuke yi to yanzu ni na amince je nan da rana ita yau kowa je kawo sadaki daidai karfinsa za a ɗaura masa aure da wata yake yanzu kawai ku muke jira. Allah ya saka da kai. Masha Allah. Saboda haka Mahadi na gode. Allah saka da alheri. Na ji daɗin wannan tunani na. Alhamdulillah. Zan gani Fati asibiti ne. Da shi na kuma ba ke lafiya? Sannu? Allah ya ƙara sauki. Allah ba da lafiya. Kai amma fa na ji daɗi wannan al'amari wallahi. Jiya ha wani farin ciki ne na iya bacci. Na Allah saka ma da alkhairi. Ai abin da a ce za a dinga irin wannan al'amarin to da komai zai ɗan zo da sauki. Gaskiya ne. Kuma da tuni kowa za a ce ma kusan da kowa zai iya samu yi wannan abu. Gaskiya ne. Matsalar dai da ya zama kawai mun ɗan sa wasu abubuwa da yawa ne kuma sun zo sun tokare. Gaskiya ne. Ai Allah ya biya ka Allah saka da alkhairi.